da fari idan aka ce menene time travel na nufin cewa mutum ya koma cikin wani lokaci da ba nasa ba. Misali ka tafi zuwa lokacin gaba, misali karni na gaba, karnin da bai riga zo ba, ko kuma ka koma karnin baya, misali karnin da ya wuce. Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. A duniya ana yawan kallon wannan abun a fina-finai, amma a cikin addinin musulunci wannan abun na iya zama wani kaɗan daga cikin ikon Allah. Allah yana tafiyar da mutum daga wani lokaci zuwa wani lokaci ba tare da wannan mutumin ya ma sani ba. Misali na ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da time travel a cikin alkur'ani mai girma shine labarin ashabul kafi. Matasan da suka je suka kwanta a wani kogo, bacci ya kwashe su har tsawon shekara 309 ba tare sun sani ba suna bacci a cikin wannan kogon. Sai bayan shekara 309 Allah subhanahu wataala mai da musu rayuwarsu. A bayan sun tashi ba sani ba suka shiga cikin gari sai suka kalli duk mutanen da suka sani da mutanen da suka rayu da su already babu ko daya, dukkan mutanen da kuma garin dukkan mutanen sun zama musu safi, ba su riga sun gano wannan lokacin ba. Wannan labari yana cikin suratul Kahf sura ta 25 daidai yadda Allah subhanahu wataala ya bada wannan labari. A cikin suratul Namli sura ta 27 aya ta 38 zuwa aya ta 39 Allah subhanahu wataala ya bada labarin kan yadda wani mutum dan adam ba aljan ba ya dauko gadan Bilkisu mai gadan zinare daga Jerusalem zuwa inda take, wanda tafiyan nan ya kai tafiya ta mil 1500. To kaga wannan yayi tafiya a cikin lokaci ne ya kawo wannan gado ba tare da kowa ya sani ba a fikifta ya ido, amma fa da ikon Allah. Sai hujja ta uku a cikin alkur'ani mai girma a cikin suratul baqara aya ta 259 yadda Allah subhanahu wata'ala ya gwada tayar da matattu akan annabi Uzairu. Ga yadda cikakken kissar take. A lokacin da annabi Uzairu ya hau jakinsa yana tafiya ne sai ya haɗu da wani gari, yadda ya ga garin mutane duk sun mutu, abubuwa lalace, mutane sun zama kashushuwa. To shine sai yake tambayan Allah kan cewa yanzu Allah subhanahu wata'ala zai iya tada wa'innan kuma ya busa musu rai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tashi gwada aya a kansa, yadda a take Allah subhanahu wata'ala ya karbi rayuwansa. Ya karbi rayuwansa sai bayan shekara 100 Allah subhanahu wata'ala sai ya maida masa rayuwansa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya dawo masa da rayuwansa sai annabi Uzair ya tashi yayi mika. Shi a ganin sa, a tunanin sa, kwata abu ne wanda bai wuce na dan wani karamin lokaci ba. Sai Allah subhanahu wata'ala yake sanar da shi cewa ai yanzu shekaransa 100 a wannan waje. Allah subhanahu wata'ala domin ya bashi misali, domin ya dada gamsuwa, ai dama lokacin da ya zo da jakinsa, to amma Allah subhanahu wata'ala bai dawo da ran jakinsa kafin dawo masa da ran nasa ba. To sai yake ce masa to yanzu ina jakinka, ya duba ya ga ba jaki. Sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa yadda akan idansa sai gashi an dawo da ran jaki yayi hani iyaye iwo. Lallai annabi Uzair ya gaskata ikon Allah, ya tabbatar da cewa Allah zai iya dawo da wa'inda suka mutu. Da wannan ne ma nake ce ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ci gaba da kawo muku labarai da suke da alaka da time travel, ma'ana tafiya a cikin lokaci, domin warware mana wannan rudani, domin mu samu cikar fahimta da kuma maika wa Allah subhanahu wata'ala ikonsa kan cewa komai shi yake iya yi kuma shi yake wanzarwa. Mun gode, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ta mai suna Rumbun Bayanai. Mun gode.